Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a yau. Tare da sallama a gare ku da fatan kunanan lafiya, Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a yau. Ina matuƙar jin farin ciki da murna kasancewar nima wannan lokaci zan zama ɗaya daga cikin waɗanda za su tunkari polling unit na zaɓi asalin gwanina daga cikin waɗanda suka fito takarkaru. Ina matuƙar farin ciki da wannan dama da na samu wannan lokaci akan cewa shekarun baya ba ni da dama da zan zo na kaɗa ƙuri'a saboda shekaruna ba su kai ba. Ni dai ta fanni na tsoron guda ɗaya ne da nake yi wa'annan 'yan takara akwai wanda sukan siya ƙuri'a. Gaskiya abin da yake faruwa shine dole ne akwai tsoro da firgici a cikin al'amarin ba don komai ba duba da yanayin campaign da su 'yan takarkaru suke yi zaka gani suna tafiya da 'yan daba kuma bisa alamu suna nuna cewar misali ko dai a mutu ko a yi rai. Ni jan hankali zan yi ga hukumomin tsaro da su yi ƙoƙari su ba da tsaro a ranar zaɓe. A gaskiya abin da ke bani ƙarfin gwiwa na cewa dole sai na fita na kaɗa wannan ƙuri'a ko da a bakin raina ne duba da yanayin yadda ƙasar mu ta tsinci kanta. Wato ni a tunanina babu babbar asara irin ka zauna a gida ka ƙi fita zaɓe. Wannan kaɗai ya ishe ni ya bani ƙwarin gwiwa idan sati ya zo mu fita mu je mu yi zaɓe. Waɗansu matasa kenan da a wannan karan za su fara zaben shugabannin da za su shugabance su a tsarin mulkin demokuraɗiyya. Masu iya magana da yana cewa aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Nan da awa 28 wato ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu za a gudanar da zaben shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayyar Najeriya. Shiri na musamman da muke kawo muku kan zaben da ke tafi na wannan lokaci ya tattauna da waɗansu matasa da wannan ne karo na farko da za su kaɗa ƙuri'a. Salim Umar Ibrahim ya zauna da waɗansu matasa da a ranar Asabar ɗin da ke tafe za su fara kaɗa ƙuri'a a rayuwarsu, ya tattauna da su kan yadda suke ji a zukatansu, me ya ƙarfafa musu gwiwa kuma me ke ba su tsoro a zaben da ke tafe. Assalamu alaikum, sunana Adamu Hamza daga nan jihar Kano. Assalamu alaikum, sunana Fi Uzairu daga nan jihar Kano. Assalamu alaikum, sunana Muhammad Umar daga nan jihar Kano. Assalamu alaikum, sunana Suhail Umar daga nan jihar Kano. Assalamu alaikum, sunana Ismail Hamza daga nan jihar Kano. To dukkaninku a daidai wannan lokaci da muke tare da ku kuma a wannan lokaci da muke tunkarar zaɓe mai zuwa. Wannan ne karo na farko da za ku kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe. Yaya kuke ji ganin ba ku taɓa zuwa ba ko kuma ko da kun taɓa zuwa wurin da ake yin zaɓe ba ku da damar yin kaɗa ƙuri'a amma wannan karan kuna da dukkanin 'yanci da kuma dama da ya kamata ku je ku yi kuma kun tabbatar da cewar za ku je ku kaɗa ƙuri'a a daidai wannan lokaci. Ya kuke ji a daidai wannan lokaci gashi saura 'yan kwanaki ƙalilan a je ga zaɓe? To gaskiya ni dai ina jin jiki sosai saboda abubuwan ne ya zama wani kala. Da kwanakan baya ko in ce zaɓen baya can ban yi zaɓe ba. To amma yanzu na ga cewa zaɓen shine mafi mafita a gare ni saboda mene? Gaskiya gwara mutum ya fito ya zaɓi wadda ransa yake so saboda gaskiya a wannan ƙasar ta in ba haka ne aka yi ba gaskiya zaɓen nan akwai matsala. Gwara a fito gaskiya mutane su zaɓa shine wanda zan ce. Assalamu alaikum. A gaskiya ina matuƙar jin farin ciki da murna kasancewar nima wannan lokaci zan zama ɗaya daga cikin waɗanda za su tunkari polling unit na zaɓi asalin gwanina daga cikin waɗanda suka fito takarkaru. Kuma ina addu'a da farin ciki da Ubangiji Allah ya ba mu ikon zuwa ɗin a ranar zaɓe mu kaɗa ƙuri'armu. Sannan abu na biyu gaskiya abin da nake ɗan ji shine a ɗan kwai tsoro, tabbas akwai tsoro a zukatanmu ba don komai ba saboda duba da yanayin yadda muke ji kuma muke gani a shekarun baya duk da dai shekarunmu ba su kai mu kaɗa ƙuri'u ba amma muna gani kuma muna ji musamman wannan shekara gaskiya ta zo da ruɗani kuma akwai hayaniya a cikinta ƙwarai da gaske akwai hayaniya to abin akwai tsoro muna matuƙar jin tsoro sai yasa muke addu'a ɗin
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi ya bamu iko yanda zamu kaɗa ƙuri'unmu cikin ƙoshin lafiya da lafiya mu dawo cikin gidajenmu lafiya alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wato ina matuƙar farin ciki kasancewa zan fara zaɓe wannan shekara, zaɓe na farko. Na shirya tsaf domin in kaɗawa ɗan takarar da nake ganin ya fi kowa cancanta, ga katin zaɓe na shi ma ya shirya tsaf. Insha Allahu in Allah ya kai mu nan da kwana 2-3 zan je zan kaɗa ƙuri'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ina jin daɗin fara zaɓe da zan yi a wannan shekarar da zan fara, sakamakon last zaɓuɓɓuka da aka ringa yi ba mu cancanta ko in ce ba mu kai mu fara yin zaɓe ba, amma yanzu jin daɗin da nake shi ne ina jin daɗin cewa zan fara yin zaɓe sakamakon in zaɓi gwanina wadda ya fi cancanta saboda irin yanayin da ƙasar mu ta tsinci kanta a wannan yanayi. Assalamu alaikum. Ina matuƙar farin ciki da wannan dama da na samu wannan lokaci, akan cewa shekarun baya ba ni da dama da zan zo na kaɗa ƙuri'a saboda shekaruna ba su kai ba. Amma ina farin ciki da cewa yanzu lokaci ya yi da nake da dama da zan yi exercising wannan human rights ɗin nawa. So ina fatan dai za a yi zaɓe a gama lafiya, kuma ina fatan cewa jama'a za su ba da haɗin kai a yi zaɓen nan a yi shi lafiya a gama lafiya. To, masu sauraro kun ji yadda waɗannan bayan Allah suka bayyana dalilansu na zuwa yin zaɓe a wannan lokaci kuma a karo na farko. Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com. Ko ta kafofin sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya ma lalubo Shirin Najeriya a yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma Tunin Radio. Har wa yau, ana iya jin Shirin Najeriya a yau a gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, ko Unity FM a Jos jihar Filato a kan mita 93.3 da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, da Badegi Radio a Mina jihar Neja a kan mita 90.1. da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a kanan Dabo. To madalla, a farkon shirin kun fara jin hirar abokin aikinmu Salim Umar Ibrahim da waɗansu matasan da za su fara zaɓe a karon farko a zaɓen da ke tafi ranar Asabar. Kun da suke ji a zukatansu, yanzu ga ci gaban hirar tasu kan abin da ya ƙarfafa waɗannan matasa gwiwa wurin sha'awar yin zaɓen. To, akwai abubuwa da dama kamar yadda wasu daga cikin ku suka fara ambatowa, cewar akwai tsoro, akwai abubuwa da dama da za a ke la'akari da su wurin ganin cewar an gudanar da wannan zaɓe ɗin ko kuma za su wakana a wannan zaɓe. To, kamar me da me kuke kallo ko yake ba ku tsoro ko kuma kuke ganin cewar zai wakana a daidai wannan lokaci? Gaskiya abin da muke ganin zai wakana a wannan lokaci saboda akwai firgici. Mutane da dama gaskiya irin kamar 'yan siyasa haka sun tattanada 'yan daba da sauransu, kuma sannan kowa na ƙoƙarin dole shi zai ci mulki. To abubuwan gaba ɗaya sai ka rasa ma me mafita a ciki. Sannan kuma kana ganin cewa an kaje wajen dangwala wannan sannan da biba za a yi tamfirin za a yi. Mutane da dama ba san yadda ake yi ba, wasu ma su tashi shiga ne suna daddangwala ma wasu ba a san ma za a yi ba. Gaskiya magana ta gaskiya abun tsoron shi da gaskiya mafi yawanci 'yan siyasa ba su yarda su tura magoya bayan su je su zaɓe su haka kawai ba, sai sun tura 'yan daba da menene haka shi yake sa tsoro a zukatan mutane gaba ɗaya, ya sa mutum in ya je zaɓen ma kwata-kwata ya zaɓi wadda ba ra'ayin shi ba. Gaskiya muna fatan a yi zaɓe cikin To, duba da yanayin yadda muke ganin labarai, muna fatan insha Allahu wannan zaɓen ba za a ba mu tsoro wajen kaɗa ƙuri'a ba, za a yi shi lami lafiya. Ni dai ta fanni na tsoron guda ɗaya ne da nake yi, wa'annan 'yan takara akwai wanda sukan siya ƙuri'a. To ni damuwa ta fi karkata a nan, kada a siyi takara shine kawai tsorona. Amma in Allah ya kai mu za mu fita babu tsoro wannan sati insha Allahu za mu yi zaɓe. Gaskiya abin da yake faruwa shine dole ne akwai tsoro da firgici a cikin al'amarin, ba don komai ba duba da yanayin campaign da su 'yan takarkaru suke yi, zaka gani suna tafiya da 'yan daba kuma
bisa alamu suna nuna cewar misali ko dai a mutu ko a yi rai a wannan zaɓe shine wanda kowa bai yarda misali ya zama cewar yau ya faɗi ba. To shine wannan abin da muke tunani na cewar muna ɗan jin tsoro ɗin gaskiya. To muna addu'a Allah ya sa a yi lafiya. Ni jan hankali zan yi ga hukumomin tsaro da su yi ƙoƙari su ba da tsaro a ranar zaɓe domin su tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin lafiya an gama lafiya. To wai me ke baku karfin gwiwa ne har yanzu ban ji kun yi ƙasa a gwiwa ko kun karaya cewar ba za ku je zaben nan ba saboda waɗannan abubuwa da kuke faɗa na tsoro da sauransu. A gaskiya abin da ke bani ƙarfin gwiwa na cewa dole sai na fita na kaɗa wannan ƙuri'a ko da a bakin raina ne duba da yanayin yadda ƙasar mu ta tsinci kanta. Kowa yana shan wahala, talaka gaskiya ya fusata sai ya sa ya karkaɗe asalin katinsa na zaɓe ya shirya ya gyara shi duba da yana son ya je lalle ya yi zaɓe ya kuma zaɓi cancanta. Wato ni a tunanina babu babbar asara irin ka zauna a gida ka ƙi fita zaɓe. Wannan kaɗai ya ishe ni ya bani ƙwarin gwiwa idan sati ya zo mu fita mu je mu yi zaɓe. Babu asarar ƙuri'a a zaɓen wani ɗan takara. Zamanka a gida ka ƙi fita shine asara. Wannan shi yake bani ƙwarin gwiwa. Wato a fita a yi zaɓe ya zama dole saboda ta wannan hanya ce kaɗai za mu iya zaɓar cancanta mu kai waɗanda muka ga za su iya wakiltar mu yadda ya kamata mu kuma samu canjin da muke buƙata. To ma sauraro ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Salim Umar Ibrahim da Halima Jumrau da kuma Bilkisu Ahmed. Sai editan shirin Sagir Kano Sale, Muhammad Awul Suleiman ke cewa a huta lafiya.